bay kenan ko yace celebrating Christmas became more widespread buku wato yin bikin Christmas sai zamo ko ina da ina. December 25th was declared a federal holiday. Yace 25 ga watan December an ce shine wato federal holiday, wato hutu na gwamnati baki na gaba da in the United States America in 1870, wato 1870 lokacin da bikin ya fara da shekara 30 kenan, tunda sun ce bikin ya fara yin karfi a 1840. Kunga kenan zamanin sahabbai, Allah ya kare da a gare su babu biki na Kirsimeti har sai da aka zo wannan lokacin. Since then Christmas Day has become a steady more important holiday. Tun wannan lokacin wanda bai fishe bai kai shekara 200 baya ba, aka ci gaba da wannan. A zamanin sahabbai za ku ga cewa bukukuwa da suka fi karfi shine biki na Nairuz da kuma wato Maharajan. Mun gane ko? Nairuz wato shine bikin farkon shekara wanda Farisawa su ne wanda take Iran da kuma kasashe da suke karkashin su suke yin Nairuz, shine wato sabuwar shekara. Amma Nairuz din yana dacewa ne da 21 ga watan March kuma na Turawa, su kuma farkon shekarar su ne. Sannan Maharajan shine bikin kaka, shine lokacin da za a yi girbi, to shi ma suka mai da shi kaman addini. Mun gane ko? Wayannan ranaku su ne abin nan, su ne lokacin da aka ce a lokacin sahabbai ake samu wayannan bukukuwa ba Kirsimeti ba. A cikin magana ta abin nan ta Kirsimeti, a cikin mukala mun ce Kirsimeti a mahangar Bible. Daga bayanin da muka yi ya nuna mana kan cewa Kirsimeti ba a cikin Bible, ko bari Bible ya magana a kan shi. To cikin wato manya-manyan malamansu sai wani ya ce, as we have seen, kamar yadda muka gani, Christmas is a birthday celebration. Yace Kirsimeti biki ne na ranar haihuwa. And early Christians did not follow that pagan custom. Yace amma Kiristoci na farko ba su bi wannan hanya ta maguzanci ba. Kun ji wannan magana? Daga gurin fa Kiristocin ne. Fazamo, the Bible does not mention that Jesus or anyone else celebrated Christmas. Yace Bible bai ambata cewa Yesu ko wani ma daban ya taba bikin Kirsimeti ba. In the light of these facts, yace dalilin wannan dalilai, millions of Christians the world over have concluded that Christmas is not for them. Yace miliyoyin Kiristoci a duniya sun yanke hukuncin Kirsimeti ba nasu bane. To kai da kake kabewa sai a ce 1908 edition voluntary, in kana so ka samu reference. Wannan su suka faɗa suka ce su Kiristoci da yawa suka tare suka ce su Kirsimeti ba nasu bane. Sai wani kuma ya ce, in the scriptures no one is recorded to have kept a feast or held a great banquet on his birthday. Suka ce su dai a rubuce a wannan Catholic Encyclopedia din ta 1908, sai suka ce su dai altattafansu ba wani wanda aka taba rubutu cewa ya yi wani biki a dalilin haihuwarsa, babu a cikin mutane. Sai suka ce, it is only sinners who make great rejoicing over the day in which they were born into this world. Yace kawai mabarnata masu zunubi, in ji ba a wannan faki wannan encyclopedia ta Kiristoci, suka ce kaga mutum yana bikin ranar haihuwarsa mai yawan zunubi ne. It is only sinners, masu zunubi ne kawai, who make great rejoicing, so suke wani biki su tare su yankake su yi wane ne, over the day in which they were born into this world. In ji yadda suka faɗa a wannan Encyclopedia, wato Catholic Encyclopedia ta 1908 edition volume 3 page 724 na 30, haka suka rubuta. A wannan dalili sai aka samu coci manya-manya
wanda yake suka ce su ba za su yi bikin Kirsimeti ba domin maguzanci ne. Kun ji wannan? Suka ce maguzanci ne ya zami. To, dan karkasha wahala yau din nan. Daidai karfe biyu ba yau 23 ba. To akwai ta jarida da ake kiranta Naira Land Forum. Naira Land Forum saboda ina son rubutun na ya zama up to date. Sai ta kawo magana. In mutum zai browse Naira Land Forum ta yau zai ga sun ce six churches that don't celebrate Christmas. Yace akwai su manya-manyan cocina guda shida wanda ba sa yin bikin Kirsimeti saboda bid'a ne. Jesus, bid'a ne. Wasu ma suka ce shirka ne. Na ɗaya, Jehovah's Witness wani babban coci ne, wato suka ce manyansu, the official found that this is based on false religious belief. Yace Kirsimeti an gina shi ne akan wato wasu yarda da wasu tunani na ƙarya na addini ko activities. Mun gane ko? Suka ce saboda haka Jehovah Witness sun ce ba addinin su bane na Kiristanci Kirsimeti. Sannan akwai wani coci da ake kiransa Seventh Day Adventist Church. Suka ce just like Jehovah Witness, kaman yanda Jehovah Witness suka faɗa, this church is also against Christmas celebration. Wannan cocin ma yana yaƙi da bikin Kirsimeti. Mun gane ko? Suka ce we do not celebrate Christmas. Suka ce mu ba ma bikin Kirsimeti as the birth of Christ per se, since Christ was not born in December. Suka ce mu dai iya bincikenmu, Yesu ba December aka haife shi ba. Saboda haka mu ba ma wannan bikin. Sannan kuma akwai Deeper Life. Su kuma Deeper Life suka ce wato akwai a few years ago, yan shekaru kaɗan da suka wuce, akwai wani pastor wanda ake kiransa WF Kumuyi, shi ne shugaba na cocin nan, wato ya gaya wa duniya gaba ɗaya kan cewa his church does not celebrate the popular holiday of Christmas. Wato shi cocinsa baya bikin Kirsimeti. Explaining a 2013 retreat. A wani retreat da aka yi a 2013 ya ce, we do not celebrate Christmas. Ice mu ba ma bikin Kirsimeti, no sing Christmas, ba ma waƙa Kirsimeti, carol, wato Christmas carol, ba ma waƙa nan ta Kirsimeti. Because Christmas is of idolatrous background. Yace saboda Kirsimeti wato biki ne na bautar gumaka. In ji shi ba? Biki ne na bautar gumaka. Sannan na hudu akwai God's Kingdom Society wanda ake kiran wannan coci GKS, shine God's Kingdom Society su ne na hudu wanda ba sa yin wato Kirsimeti. Sun yi believing cewa there is no single evidence. Suka ce babu wata hujja ko kwaya daya that Jesus was born on the 25th of December. Cewa Yesu an haife shi ne a 25 ga watan December. Suka ce babu wata hujja ko kwaya daya. They believe he was born on October. Suka ce su a iya sanin sa October aka haife shi. And that Christmas originated from a noisy pagan festival in honor of the god of the sun. Suka ce su a iya binciken su Kirsimeti ya samo asali daga wani ihu da maguzawa suke a bikin su dan girmama wani gunkin su na rana. Inji God's Kingdom Society. Mun gane ko? Na takaita abubuwan. Sai kuma na biyar, Religious Society of Friends aka Quakers, shi ma babban coci ne. This church, wannan church, believes that every day is a holiday. So a gurin su kowace rana babban rana ce. So there is no need to single out just one day to celebrate. So a garin su ba bai kamata a ce a ware wata rana wai a ce ana wani biki ba. Kowace rana ma tana da muhimmancin ƴagunsu. Sai na shida, sai suka ce Mountain of Fire Ministries, wanda ake kiranta MFM.
were to mountain of fire ministries. According to the founder of the church, Pastor D.K. Onukoya, she Onukoya, yechi, we don't celebrate Christmas because the root is demonic. Yechi muba ma bikin kirisimeti. Saboda, tushen kirisimeti is demonic. Nakachi demonic, meaning the answer one again, demons. Shine evil spirit. Shine watu ainihi shitanu. Watu asalin abun, ya, watu abunine shitanchi. Shine fasara abun. Shita, watu maana, yena da alaka de shitanu. So laka suba sayin bikin kirisimeti. Nana wiki nana shita ko? Dan haka. Dan haka ya uwa muslimi. Kirisimeti ba shi da ruwa da Bible, ba shi da dangantaka wato da shi ta kusa ko ta nesa. Allah ka saukake. To sai kuma kirisimeti a mahangar musulunci. To ya jama'a, shi ma Bible irin nasu na hannunsu ya ce ba ruwansa da kirisimeti. Amin Bible aula a ce Alkur'ani babu ruwansa da shi. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala wato yayi magana akan da kirisimetin da duk wasu bukukuwa da wani tsari na addinai. Sai Allah mai girman daukaka ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa kadhalika anzalna hukuman arabiyya. Kamar haka muka saukar da wannan alqur'ani hukunci ne da yaren larabci. Mun gane ko? Wala in tabata ahwa'uhum wallahi in ka bi soyayyen zuciyarsu ka bar tsarin alqur'ani. Ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kai mai sauraro ko ya ku al'umma musulmi ba adama ja aka min al-ilmi bayan abin da yazo maka na daga ilimi ma laka min Allah min waliyin walawaq lai baka da wani majibanci wanda zai tsare ka daga fushin Allah. Haka baka wanda baka da wanda zai tsare ka. Allah ka kare mu. Sana Allah subhanahu wata'ala yace thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Sannan mun sanya ka akan shari'a na daga al'amarin addinin nan. Fattabi'ha kabita wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Kada ka bi soyayyen zukatan wadanda ba su sani ba. Innahum lalle su yahud da nasara da mushrikai da sauran majusawa masu bautar wani Allah ba Allah ba. Lan yugunu anka min Allahi shay'a. Ba za su wadatar da kai da komai ba daga Allah. Wa inna zalimina lalle ku sani haqiqa azzalimai ba'aduhum awliya'u ba'd. Sashen su masoya sashi ne, majibanta sashi ne. Wallahu waliyyul muttaqin. Amma Allah shine waliyyi majibancin masu jin tsoransa, masu maida al'amari zuwa gare shi, masu kadaita shi da ibada, masu sallama mishi. Allah ka samu a cikin su. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda duk ya kama da mutane to wallahi wato yana daga cikin su. Allah ka tsare mu. Umar dan Khattab Allah ya kare da a gare shi game da bukukuwa gaba daya na mushrikai yace istanibu a ada Allahi fi ayadi. Ku nesanci makiya Allah cikin bukukuwan su. Ku tsaya iya bikin ku ko musulmi. Abdullah ibn Umar Allah ya kare da a gare shi a zamanin sahabbai kamar da na gaya muku da tabi'a da tabi'ina babu kirsimeti amma akwai bukukuwa da ake yi na Nairuz shine sabuwar shekara da kuma biki wanda ake kiransa wato maharajan shine na bikin kaka wato kamar biki na girbi. To sai yace mamarra shi kuma Abdullahi dan Umar Allah Abdullahi bin Amr bin As Abdullahi dan Amr dan As like alai da a gare shi bawon Allah mai tsoron Allah abidi mai tsoron Allah bawon Allah mai imani wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa shi a cikin samari yana da nutsuwa da san wato ibada shi wato ainihin sawamun ne kawamun mai yawan azumi ne mai yawan kuma tsayawar dare mai yawan kuma abin nan karatun alqur'ani shine wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya abdullah la takun misla fulanin kana yaqumul layli fatarka qiyamul layli. Ya kai abdullahi kar ka zama kamar wani da yana qiyamul layli amma yanzu ya daina yin qiyamul layli. Wannan bawan Allah mai imani wanda ya yi alƙawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ta yin azumi har ma suka yi ta abin nan yace zan iya yin kullun har dai suka zo yake ce masa a'a shi wato ainihin addinin musulunci
watu abinna ahabbal amali ila lahi adwamaha wa in kalla watu aikin da Allah ya fi so wanda aka fi dawama koda kadan ne aikin indai an dawama to Allah ya fi son wannan aikin saboda aka kai azumi irin na watu abinna Dawud alaihi salam yace ahabbu siyami ila lahi siyamu Dawud kana yusumi yawma wa yufdiru yawma ya kasance in yayi azumi yau gobe kuma ya sha saboda aka yake Abdullahi kai wannan irin azumi wannan bawon Allah shine yace man marra bi biladil ajam wanda di ya wuce ta garuruwa na ajamawa su aka sani da shirka su aka sani da ainihin tsafi su aka sani da bukukuwa na shirka sai yace fasana anairuzahu sai yaje shiga cikin suka yi bikin nairuz shine sabuwar shekara maharajan ko wa maharajanahu sannan kuma yazo yi bikin maharajan wanda yake shine na bikin kaka yaje shiga cikin ajamawa suka yi wannan bikin na girbi da sauransu wata shabbaha bihim ye kama da su a aqidunsu da bukukuwansu da tsalle-tsallensu da waƙe-waƙensu na wannan bukukuwa hatta ya mutu har yazo ya mutu wa huwa kazalik yana haka ushira ma ahum yawmal qiyama za a tashe shi tare da sura na kiyama kaga ya tsawatar ne akan wayannan bukukuwa wanda ba na musulunci ba ko to dan haka ɗan uwa musulmi kun ga kirsimeti shi ma anan ba shi da alaka ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci kuma da cikin alkur'ani an tambayi wato bin bas Allah ya mishi rahama kan cewa ba'dul muslimina yusharikuna nasara fi ayadihim fama tawjihukum sashen musulmi suna musharaka suna tarayya da kiristoci a cikin bukukuwansu to me yaza menene fuskantar da mutane da zaku aljawab mallan ya jawabi yace la yajuzu lil muslimi bai halatta ga musulmi ba wala lil muslimati haka ma musulma mace musharakatun nasara aw yahud aw gairihim mutun ya musharaka ya tarayya da nasara ko yahuda ko wasu su min al-kafir na daga cikin kafirai fi ayadihim a cikin bukukuwan su bal yajibu tarku zalika ya wajaba ya bar wannan kada ya aikata li anna man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu domin duk wanda ya kama da mutane a cikin rayuwar su to yana cikin su wa rasulu alaihi salatu wassalam hazzara yace kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da mu min mushabahatihim daga mi kama da su wata khalluqu bi akhlaqihim kuma mu tabi'antu da dabi'unsu din ya nan fa alal mu'mini dan haka ya wajaba akan mu'mini wa alal mu'mina haka kuma akan mace alhazru min zalika wato su kiyayi wannan abubuwa din wala tajuzu lahumul musa'ada a ce su je su ba da agaji su ba da taimako fi zalika kasi haka bi ayi shi'in wato duk kowanne abu karka ba da taimako a kirsimeti ko a wani maulidi ko a wani biki wanda yake haramun ne a yi shi a cikin addini mun gane ko li anna a'yada mukalafatul lishar domin waɗannan bukukuwa sun saba shari'a ba su zo a cikin shari'a ba bala yajuzu al-ishtiraku fiha bai halatta a yi tarayya a cikinsa ba wala ta'awun ma'a ahaliha haka kuma haramun ne a yi taimakekeniya tare da ma'abuta waɗannan bukukuwa wala musa'adatuhum haka kuma wala musa wato ainihin abin nan wala musa'adatuhum wato ba za a taimaka musu ba bi ayi shay'in da kowane abu la bi shayi yace kai ko shayi kun ji wannan abun ko shayi karka dafa ka kai dan ayi bikin kirsimeti ko dan ayi bikin nairuz ko ayi bikin maharajan ko me ya ike mani ne ni ban iya fadin sunan shi ba maharajan kai ko maharajan ko shi ko maulidi ko sauran bukukuwa da suke ko takuta ko wane ne in dai ba musulunci ne zo da wannan bikin ba yace kullabi shayi yace kuda da shayi wala bil kahawa kai koda abin nan da ake cewa kahawa ko yace karka dafa wala bi gairi zalika kullu
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.